ina jin ka. To dama ka san komai duk abin da kaga an zo an ce ya haƙuri to an yi laifi ne. To yanzu dai abu ne na ƙarshe baba muka zo mai kuɗi da kansa ya ce bari ita ko irin abubuwan da suka faru din nan ya baka haƙuri baba. Binci maganan ka ba Junaidu. Amma mutum a dan bai mashi laifi ba zai ce an mashi ba. Gaskiya ne baba. Kada a mayar da ni da ci zumbanza. Kai haƙuri. Ko ba haka ba? Gaskiya ne. A yi mata fisari a gudu. A yi mata kashi a gudu. Kuma a yi mata duka. Ba zai yiwu ba. Gaskiya ne an san bai ba. Shi yasa din ai maka yau tattaki na. To din magana da kana ka je ce wani abu. A'a zai yi ma magana da kansa. Ai zai yi magana. Ai dan ma ba za a sake ba na ce mu zo tare. Gaskiya ne. A gaban yayanka an san da kai makaranci ne. Amma yanzu suna mai kudi ya bace a gari sai a gidanku. A dan ka shiga gida ana ce mai kudi amma dan ka fita na maliya to sha hauka ne ba za a sake ba. Ya zan yin gani haka. Abin da yasa ita yarinya wallahi tallahi ita take taimako na. Ita take taimako na. Musamman ma na kashin kofi ɗaki. Ba damuwa. Amma ka tabbatar ba komai ko? In Allah ya da babu komai baba. In Allah ya da babu komai. To ku je ya wuce. To na gode. Je ka ina fitowa za mu gana da baba. Ye? Za mu gana da baba. Ta. Ba komai daga ba komai buta nan. Baba ga wannan ko a sai gora sai an yi hakuri baba sai an yi hakuri a ci gaba da hada masa da addu'a sai addu'a kuma kai ma ya kamata ka nema aure ka ya aure. To baba babu komai. Saboda kai kana da nazari kana da tunani kana da hankali. Gaskiya ne. Ko ba ka ba? Ka ga duk abin da ya faru da shi kai ne kana shiga gaba. Gaskiya ne. Auren ma saboda kai ne. To kai kokari. Dan uwanka jininka ko me yake ba yadda za ka yi da shi ba za ka taba kyamata jininka ba duk wanda ka ga ya kyamaci jininsa to jahili ne. Gaskiya ne. Ba da. Ko kuma saboda aure na da girma dan kai aure ka bari ganin kai karamin a dan kai aure zai ka kara dogo. Allah zai kara maka girma saboda dan kai aure ka zama cikakken mutum. Na gode baba. To Allah saka da alheri baba. Allah saka sai fa hakuri. Sai fa hakuri. Sai hakuri. Ba dama sai hakuri. Allah ƙara girma. A garda gida. Godiya miki baba. A garda gida. A garda. Amar su tango. Wace ce amaryarka? To indo ta mai kuɗi, ɗebo mana kofuna nan yau washe galle walle za a yi. Kamo kofuna wanda za a wannan. Lafiya na ganka yau? Hannuna ne dan sakale a wannan gurin. Daga yin atishawa ne kai na ya rinjaya sai. Waya ne ba kya fara me yake da nan? Me kake boyewa? Me? Na tambaye ka me kake boyewa? Zauna. Me na boye ne? Wai me na boye? Indo. Yanzu dama wannan abin kake boyewa? Wato ba za ka daina sha ba kenan. Ba za ka daina ba. Indo. Ina laki. Ni kika fasa giya? An fasa din. Haba mai kuɗi. Yau ina dawo gidanka kuma ka rasa abin da zaka tare ni da shi sai kwalban giya? Maimakon ki ce in daina sha
ko kuma kan saki kawo ta nan shine kuma zaki fasa min giya? Na fasa. Kin san abin da kika fasa kuwa? Na sani mana, giya ce kuma wanda Allah ya hana sha. Zo ta tafi ba tukuici. Ni kika fasa giya ko? Eh. To na sake ki. Na sake ki. Haka ne? Tukuici kenan da kika fasa min kwalbar giya, na sake ki. Nan da na ji ba daɗi ke ma ki ji ba daɗi. Baƙin ciki na kawai wallahi. Indo, ina za ki da kayan? Gida za ni mama. Gida? Me ya faru? Baya ganin mutunci na kuma ya sake ni to zaman me zai yi? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ai in baya ganin mutuncinki ne ina ganin mutuncinki saboda ko kin kaunace mu. Kin kanwance. Tunda kina kaunan ɗana, ai ni kike kauna. Don haka ba inda zaki. Ki tafi ki banni. A dauko mu. Ina. Alhamdulillah. Baiwar Allah. Kadai ku gaji. Saboda shi wannan lamari Allah ya riga ya kulla ya riga kuma ya haɗa mu mun zama ɗaya. Ba a san raina irin halin da yaron nan ya shiga ba. Yaron nan shine kaza kai shauran dai kai a bar kaza ma cikin gashinta. Ni dai na ɗauka yaron nan jifansa aka yi ne, aljanu ne, iska ne, gamo ne, abin dai unguwa yawon ake. Dan gidan umma ya sha giya, ya sha kwaya, ya sha menene, kai abin sai san barka, ba abin da za a ce sai dai Allah ya gyara. Saboda haka kawai na je unguwa na natar da yarinyar nan wai ya ba da takarda. Ina za ki na ce ai ba za ki tafi ko ina ba, saboda ke ce ni yanda kika kaunace ni har kika kaunaci dan da nike na haifa da lalacewan shi duk kika zauna da shi, to ai ba abin da zan ce da ke da Allah ta yi haƙuri, amma zan zo wajen ku yanzu. Abin da nake roƙo alfarma a gare ku a bar yarinyar nan a hannuna a gidana ta yi iddanta. Dama an ce ma musulunci ta yarda da haka, in aka ce an saki ya ta yi iddanta a ɗakinta, ko Allah zai shirya to balantane ma ba ma wurin shi ba. Yanzu zancen da nake maki ma ina tsoro. To magana na ji, amma saboda ka san yaron yau da sofin yau ba da ni ba, abin da yaro ya baba ya hango yaro bisa gani ba, kar wani ije yi zana an berta ijo yi manyan yaro ni a lalace jimin su. Ai na koro shi daga cikin gida, yana tsoro baya shigowa sai ya ce salamu alaikum ko ruwa ne ko wace magana. To ni gaskiya ni ban yi da shawarar da kuke yi ba, kar wata rana ya cuta min yarinya a cikin gida. Kai lalace jimin su. Ina bai isa ba. Ai duk wato idan na gindaya mashi duk abin na gindaya mashi ya gindayu. To ta kuma kika bi ta ba ya shigo gidan ya buge ta fa. Ai in Allah ya so ya yarda ba abin da zai faru. Ba dama tun da ka ce Allah magana ya kare. Sosai ba abin da zai faru. Duk abin da zaka dan karo ko Allah cici Allah zai karba. Sosai kuma yaron nan a gaskiya duk abin na gindaya mashi baya tsallaka. To ku gama magana da maman yare. Mun zan je yin alwala. To kina ji? Ki yarda da ni.